a kaina wata ce ta so na so ta na ba ta yarda ta ban san mai zan faɗa ku fahimta na sata a raina labarin sai ku yo bita mafarin zance na haka yonan ce mazauna ta sai na ɗabbana bawa ce sai na nemo fata ashe sau da kuna ya zama buɗin wahala ta ya sani rana ya zama sanadin fitin nata wata ran da rana ina idan da sallah na kwanta an bai kira ni ya shaidan karatu za na halarta na nemi gurbi biyu jami'a can na halarta idan yin karatu a shifila ce ta zuciya ta jigata a waye gari ina je ina duba nan bata ga ɗalibai da dama yawan ya wuce ma bari na misalta sai na ji ta baya idan alama riga ta an taɓa ta na juya da sauri juyawar da na yi a nan sai na fahimta wata ce a baya ga damuwa a fiska na bisa ta da ni sani na addini ya hanya ne na taɓa ta ita ma hakan ne ashe wai ni ne na take kafarta na bar da sauri haushin hakan ne ya sani barinta na ware kaina amma idanuna da sun ki sabarin ko a can gida ma hayaniya walla ne ba na so ne na samu kaina a takura ko ina na je tafi ne a aji a idaniya idan babu sabon hakan a gare ni ashe sirri ne a zuciyar ta so za ta firta amin ga ta kyakkyawa fara doguwa mai kyan nuni gashin ta har baya ni aizato na bularabiya ce hancin ta dogo idanu da ragara mai kallo bai gani manta ba wata ran muna zaune gefe sai ga fadila ta zogun ta sallama ta fara ne ta ce da ni shado zuciya ta dinka sace kuma ina ranta wahala kari da insa ta tunani na damke amana da gashi kanta yau ta mika ni da jin kalamanta daga nan sai gumiyar rufe ni cikin rai tunani bai san me za ni ce a misali bayan wata biyu jini santa ya riga ya kama ni mu kai saboda juna har ni da ita a nai mana nuni waɗansu na cewa ni da ita ma kamar muna kamar ni shakuwar mu da juna bacci kadai ne yake raba mu ko da na ce ɗakin karatu waya ce zafi ta yi ne aina ta zancen mu ta kuce cikin su kulga ta gani idan zan ci abinci hannuna ta za ta sa ta ringa bani har ta min dariya da haƙora na da mai kyallo ne batu na jarabawa wata ran ta ce shari yau zauna ne ashe silace da kora ta sukul haka kama ni abokanai kuka rabuwa da aboki ba sa so ne tunanin zuciyata na koma gida mai zance cikin sanyin safiya na haɗa kaya gida don koma ni sai ga fadila ta kira waya don ta shaida ne alkawarin mutane ke rinsi waya ba mai taba ne da na kashe wayarta na dau hanya gano na koma ni murna iyaye a zaton su hutu da zoyi na kasance a damuwa rashin ganin fadila ya dame ni wata ran na kira ta wani lokacin ita za ta kira ni bayan wata hudu ina kira wayar ta ban samu ni hawaye kuka tunani ya saka na rame bayan shekaru biyu na je Sokoto neman kuɗi ne na zauna gidan wani alhaji shi mai taimako ne ni ban sani ba don shiga gidan san ba na yi ashe miji ne ga fadila ta wani kallo ne wata ran da safiya alhaji zai yi tafiya sai ya kira ni ya shaidan tafiya ce zai yi amma tun daga ni na zama kulawa da aiki
Hajiya ta fito ban ɗaki ne, sai na ido biyu da fadila ta wa mai kallo. Na sauraro biyo ni idan jin abin da ya faru tsakani. Akwai kalubale da ya faru to sai kun je ni. A yau ne na gane ciwon so ya zarce dafin ci.